Darasi na huɗu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Yake cewa su'al tambaya amma dalilu ala tahrimi sabbi sahaba radiyallahu anhu. Menene dalili akan haramcin zagin sahabbai Allah ƙara musu yadda? Jawab amsa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam faɗin manzon Allah tsira da mace Allah sabata a gare shi yace la tasubbu ashabi kada ku zagi sahabbaina fa wallazi nafsi biyadihi na rantse da wanda raina yake hannun shi law anfaqa ahadukum mithla uhudin da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin girman dutsen Uhudu zahaban na zinare ma balaga mudda ahadihim ba zai kai mudu ɗaya na ɗaya daga cikin su ba wala nasifahu ko kuma rabin shi. Yace ma hiya sifatu sahabati radiyallahu anhum allati wasafahum Allah biha fil Qur'anil Karim. Mecece siffan sahabbai da Allah ya siffanta sahabbai da shi a cikin Alƙur'ani mai girma? Jawab amsa qala ta'ala madaukake ce Muhammadur Rasulullah annabi Muhammad manzon Allah ne walladina ma'ahu waɗanda suke tare da shi ashiddau 'alal kuffar masu kausasawa ne wa kafirai ruhama bainahum masu tausayi tsakanin su. Assalamu alaikum wa rahmatullah.